daga gare mu gaba ɗaya shine haɗin kai. Amma insha Allah ina son tabbatar mana da cewa a tafiyan nan kowa za a yi da shi babu wanda za a yi da an ga yadda aka celebrating mukamin da aka bashi a federal level wanda wannan ne kawai fari. This is just the beginning. Ina faɗan cewa daga MP sai minista, daga minista sai shugaban kasa. Excellency kana shugaban kasa ina gwamna ba ka da gwamna. Umar M. Sharif, shall we get ready? Musbau Ahmad Fatih Muhammad Tima Makamashi. Kawo ci gaba a harkar yin fim a Najeriya, top 20 nation by 2020. Harkar fim ta Now in line for entertainment. We welcome them also saying my dear sister Ummi. Allah ya fi musu kurabansu. hurumin Allah mai hakuri saboda yana gama magana a ce abinci ya kare. Na gode Allah saka da alheri. It's time, okay.